Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa cikin wannan makaranta tamu mai albarka tare da ni Abdullahi Ma'azu Yusuf AMY. Yau za mu yi bayani ne akan waɗansu abubuwan da suke cikin designing. A cikin designing abubuwan da za mu ɗauka shine mun yi file, mun yi home, mun yi inside. Yanzu designing zamu. A cikin designing akwai waɗannan abubuwan kamar haka. Bari in sa zoom in saboda ku fara kofi gane abin da nake nufi. Yawwa, cikin designing akwai waɗannan abubuwan, akwai watermark, akwai fades, color, akwai kuma page border. So yanzu za mu ɗau watermarks ɗin. Shi watermarks amfaninsa yana fito da rubutu a ƙasan me ake cewa takarda. Misali wannan takarda ce da muka yi rubututtuka haka, so a ƙasanta muna son ya fito mana da irin ɗan shadow haka kamar a matsayin security kenan. Idan muka shiga nan gurin watermarks ɗin, idan muka shiga watermarks sai mu shiga mu watermarks, menene office customize watermarks, shine na tsakiya kenan. Ana shiga bayan ya ɗan gama yin loading haka, ban san me yasa. Yawwa, text sai mu rubuta misali mu yi misali da AMY tunda kusan akan sa muke AMY Graphics Academy. To wannan shine rubutun mu. Idan muna son mu canza character ma ta nan za mu shiga sai mu canza character. Haka idan language ba English bane ta nan za mu shiga. Da kala shi ma an ash din ba ta yi mana ba, za mu iya sa ja haka da sauransu. Kun gani, wannan shine ake nufi da watermarks. Duk wanda yake bibiye da ni dai ya san me nake nufi da wannan shine watermarks. Sai page color, shi kuma kalar filin gaba ɗaya yake canza. Wannan is very simple, shine kawai. Sai page border, shi kuma border ce haka ake sakawa a jikin littafi. Kamar in kana son ka gama yin takardar ko littafi ne kai kana son ka sa mai border haka, so kana shiga shi designing din a cikin 2016 zaka ga inda aka saka page border. So kana shiga zaka gan su ga bodojin da muke da su kamar haka. Wannan duk bodoji kuma wanda ka zaba zaka ga ya hau. Kana sakawa kana cewa okay zaka ga ya hau. Shine page border. An ka daɗa komawa ma zaka ga border ita kanta zalla normal. Idan kawai layi kake son ka saka kana sakawa shi ma zai hau, amma sai ka fara yin remove din shi wannan ta hanyar zuwa can ƙarshe. Kana zuwa can ƙarshe ka samu wanda zaka gani. Kun gani, sai dai ka ga wani layi ya fito. Shine wannan na border din da na saka kenan. Wannan shine page border kenan, shine amfaninsa. Haka duk wanda ka sassaka ka caccanza zaka ga yana caccanza. Wannan shine abubuwan da zamu yi a cikin design. Sai kuma layout, shi ma da akwai abin da insha Allah za mu koya a cikinsa, kamar ɓangaren size na paper, wanda duk waɗannan abubuwa ne waɗanda normal computer tana yi makanta. Abubuwan da dai suke da matukar amfani mutum ya sani a home, a cikin Microsoft Word file, home, inside, designing, wanda kuma duk mun yi su. Bayan nan akwai shi ma reference, akwai mailing, akwai review, akwai kuma view. So wannan view din shine wanda za mu sauka akan shi insha Allah gobe nan ce ne za mu sauka akan sa bi'iznillahi, wanda da akwai abubuwa wanda za mu koya a cikin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.